Ga wata gasa wanda za ka iya cin kuɗi, za ki iya cin kuɗi, kuma za a yi a gama ta ne cikin sauri, ma'ana za a yi daga wannan rana ta ranar Asabar 5 ga watan 10 na shekarar 2024 zuwa gobe Lahadi an kammala ta, wanda kuma za a ba da sakamakon kyautar wato wanda ya ci kuɗin a ranar Litinin insha Allahu. Kuma tana da sauƙi, kowa zai iya ci. Yanda gasar take a takaice kuma a gurguje shine baitin waƙa ne, zan karanta shi guda biyu, amma ba zan yi shi da sigar waƙa ba. Abin da ake bukata shine ka faɗi wace waƙa ce sunanta, sannan ka faɗi wani mawaƙi ne ya yi ta, sannan ka faɗi shekarar da ta yi tashe ko kuma shekarar da take yin tashi. Idan ka ba da wannan amsoshin daidai, to ka ci gasa. Za mu sa ɗaya a nan TikTok, sannan za a ba wa ɗaya a shafinmu na Facebook, wato wannan pejin namu na Facebook mai suna Fahad Kabir Mai Tata. Waɗanda suke Facebook za su ci nasu kyautansu daban, waɗanda suke TikTok su ma za su ci nasu kyautansu daban. Har ma shafinmu na YouTube su ma waɗanda suke shafin YouTube za su ci kyautarsu daban. Idan kai comments ka ba da amsa daidai, an gama. Kuma tsarin da za a bi wajen tantance comments ɗin ba abu ne mai wahala ba. Daga sanya wannan bidiyo, wanda ya fara sa amsa daidai shine wanda ya ci wannan gasa, ma'ana mutum na farko, domin ana iya samun wane ya sa amsa daidai, wata ta zo ta ɗauka ta sa, ko kuma wani ya zo ya ɗauka daga baya ya sa. To za mu duba wanda ya fara sa amsarsa ta daidai shine mutumin da ya yi nasara. A comment section kenan, ko mace ko namiji, da wannan feji na Facebook da TikTok da kuma YouTube ɗinmu. Mu je zuwa. Wannan shine baitin waƙar. Ni ma mutum ce tamkar kai, zo ka ji ƙaina. Zan so ka yarda da Allah, bar kokwantona. Idan ka ce a'a, to mu yi bankwana. A agaji ba zan yi maka tilas ba. Ina da labari mai tsantsan rikitarwa. Idan ka ji tilas za ka yi kokawa. Da fari ka yi ni masauki in zan hutawa, zan baka labarin ba zan ƙosa ba. Wannan su ne wasu daga cikin baitukan waƙar. Abin da ake so ka faɗi waƙar ta waye, mace ne ko namiji, sannan baitin waye, baitin mace ce ko kuma baitin namiji. Kun ji abu biyu. Sannan abu na uku shine a wace shekara ta yi tashe wannan waƙar ko kuma take tashe. Abu na uku. Abu na hudu shine wane ne ya yi wannan waƙar. Abubuwa guda hudu. In dai kuka ba da wannan amsar daidai, za ku ci waɗannan kuɗaɗe. Allah ya ba mai rabo sa'a. Za kuma mu da muku da sakamako.